Tofa wata sabuwa yanzu Ali Swaga ya fito ya yi kaca-kaca da gwamnan Borno bayan an kai wani mummunan hari a jihar Yobe. Idan ba ku manta ba, kwana 3 suka wuce 'yan ta'adda suka kai wani mummunan hari inda suka kashe mutane da dama. To bayan kuma sun kai wannan hari, daga nan su kuma sojojin Najeriya suka tuƙa jirgi domin su je su taimaki waɗannan mutanen ƙauye. To amma kuma a ƙarshe maimakon su taimake su sai suka ƙara zaluntar su, inda take yanke suka jefa musu bama-bamai wanda an kashe sama da mutum 200 a wannan lokaci. Sai dai bayan wannan kashe-kashe da aka yi, lalle mutane da dama sun fito sun maida martani, inda suka ce lalle wannan zaluncin da ake yi wa ƙasar nan ya riga ya yawa. Babu ta yadda za a ce sojoji su kashe mutane sannan su ma 'yan ta'adda su kama mutane su kashe, to an rasa mashin wane ne zai iya taimakon talakawa. Inda kuma shi kanshi Ali Swaga ya ce lalle haka gwamnan Borno a lokacin da ya karɓi mulki a jihar Borno, lalle 'yan ta'adda da dama sun kori mutane wanda su wasu sun tafi gudun hijira. Ya ce amma saboda tsabar zalunci haka ya ce mutane su dawo, wannan hare-hare na ta'addanci an daina kawo shi. To amma kuma sai gashi daga baya baccin mutane sun dawo suna ci gaba da rayuwarsu, haka 'yan Boko Haramun suka zo suka ci gaba da kashe mutane, wanda kuma shi kanshi Ali Swaga kowa ya san cewa lalle ɗan asalin jihar Borno ne. Kuma wannan rikici da ake na Boko Haramun dalilin da ya sa kenan shi ma ya samu ya shiga cikin 'yan gudun hijira, inda ya tsallaka ya bar Najeriya, wanda kuma kusan shekaru 20 kenan tun da ya bar ƙasar nan tamu Najeriya har yanzu bai ƙara dawowa ba. Wanda kuma da kaddara Ali Swaga zai dawo ƙasar nan tamu Najeriya, to yanzu fa shi tsohon mai laifi ne, wanda kuma a ƙarshe hukumomi za su kama shi, tunda an san ko da wani lokaci yana fitowa a kafafen sada zumunta, inda za ka ji wani lokaci kuru-kuru yana kira ga sojojin Najeriya su yi juyin mulki. Shi dai wannan mulki da ake na farar hula ya riga ya gundure shi kuma baya son sa, ko kuma wani lokaci ma ka je na an fito sunan mutane yana cewa lallai zai kashe su, wanda kuma da dama lauyoyi sun sha fitowa suna faɗa irin wannan kalamai da Ali Swaga yake fitowa yana amfani da su lallai laifi ne a dokar ƙasa, kuma lallai in an kama shi dole a hukunta shi. Sai dai wasu suna gani da dama yanzu tunda Ali Swaga ya riga ya koma ƙasar waje, lallai ba zai dawo ƙasar nan tamu Najeriya ba, saboda shi ya riga ya san laifuffukan da ya aikata sun riga sun saba ma dokar ƙasa, wanda kuma duk da ya kuskure ya shigo ƙasar nan to lallai za a kama shi a hukunta shi, tunda babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Sai dai da dama lokaci idan an kama 'yan gwagwarmaya irin su Ali Swaga sai ka ji ana cewa lallai zalunci aka yi, tunda in ma za a kama ne ba irin su Ali Swaga ya kamata a ce an kama ba, a su asalin 'yan ta'adda irin su Bello Turji su da suke kama mutane kullum suna garkuwa da su, sannan kuma su ce sai an ɗauki kuɗin fansa an ba su, wanda kuma a ƙarshe idan mutum 'yan uwansa ba da kuɗin fansa suna ji suna gani za a kashe ɗan uwansu. Inda mutane da dama suke cewa to lallai irin wayannan 'yan ta'adda su ne kamata a ce an bi su ɗaya bayan ɗaya duk inda suke an zaƙulo su an kama su, amma su irin su Ali Swaga ya kamata ma lallai a ƙara ƙarfafa su wani ƙarfin gwiwa ne, sannan kuma a dinga biyan su albashi, domin ko da wani lokaci su suna fitowa ne su tunatar da gwamnati wani abin da ta ga bata gane ba. Amma dai shi Ali Swaga ko da wani lokaci wajen tunatar wannan yana wuce gona da iri, inda za ka ga yana kira sunan gwamna kai tsaye yana zagin sa, ko shugaban sojoji ko shugaban 'yan sanda ko shugaban ƙasa. Haka Ali Swaga yake irin wayannan abubuwa, duk da dai gashi inda yake ganin yana ƙasashen waje in fa an ne kamo shi lalle bai tsira ba, domin can ma yana hannun gwamnati ne, kuma daga can ƙasa za a ce lalle gwamnati kai tsaye ta kamo shi ta tsaro shi jirgi, inda kuma za a watso shi na ƙasar tamu Najeriya, wanda kuma a ƙarshe lalle a kama shi a hukunta shi. Duk da dai wani lokaci za ga hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam ko da mutum ya fito ya irin ka tobara irin wannan, to lalle da zaran sun ji an ce an kama shi za su tsayin daka lalle sai sun fitar da shi. Domin idan ba ku manta ba akwai ɗan Bello wanda shi ma ya dinga fitowa yana faɗan gaskiya akan 'yan siyasan nan, to amma kuma daga baya shi ma da ke yana ƙasar waje ne, lokacin da ya dawo yana sauka filin jirgi jami'an hukumar DSS suka zo za su tafi da shi. To amma a wannan lokaci Abba Hikima Bage da abokan lauyoyi 'yan uwansa irin su Hamza Nuhu Dantani suka yi tsayin daka suka ce lalle ba za a tafi da shi ba, sai dai a faɗi laifin da ya yi a doka, in sun ga laifin ya cancanta a tafi da shi lalle sai a tafi da shi. To amma a ƙarshe hukumar DSS dai sai suka gane cewa lalle su ne ba su da gaskiya, wanda take yanke suka kyale shi tafiyarsa, tunda dama shi ma duk abin da yake fitowa yana faɗa gaskiya ne, kuma yana da hujjojin shi dalilin da yasa yake faɗa irin wayannan abubuwa. To amma kun san yadda ƙasar tamu take Najeriya, gaskiya tana da ɗaci, da zaran ka fito ka faɗe ta lalle sai a tsane ka, wanda sadiyar haka ma sai ga an kama mutum an kashe shi, an yi abin nan ba su ɗaya ba su biyu ba, tunda hatta malaman addini wanda suke kira abi Allah abi manzon Allah abi uwa abi uba, kuna ganin su kansu wani lokaci ana zuwa da bindiga a kashe su, sai a fake da cewa 'yan ta'adda ne suka kashe su, wanda kuma da dama ana zargin wani lokaci ma lalle gwamnati take amfani
da karfin jami'an tsaro a je a kashe su, to amma kuma sai a fake da lalle yan ta'adda ne, domin kun sai da kasar nan ta mutu take Najeriya, ko faɗa kake da mutum yanzu lalle in ka da hanya da yan ta'adda sai ka sa su kashe shi, wannan shi dan ta'adda kuna ganin bai da doka, in duk wanda ya kashe in ya kama ya kashe to ya kashe banza, domin inda ce ana hukunta yan ta'adda a kasar ni na tabbatar irin janar din sojan da ake kashewa a jihar Borno da ƙananan sojoji, nan da kuma za ga an kashe su babu wani mataki da ake ɗauka, duk wanda aka riga aka kashe shi to an riga an kashe banza, shari'a sai dai a lahira an je, to shi yasa kake ganin lalle yan ta'adda kullum suke ta yin barna, tunda su idan suka zo za su zalunce ka babu shaida, haka za su zo su yi barna yadda suka ga dama, sannan kai kuma idan ka kama su sace in ka je kotu sai ka kawo shaida, to wannan lokaci wajen wannan nemo shaida a ƙarke kana ji kana ganin wannan yan ta'adda sai a sake su, tunda kai kaga baka da wani shaida, to amma shi dalilin da yasa kenan kake ganin kuma wani lokaci talaka idan suka mutu suke ɗaukar doka da hannu, taken ke suke kama ɓarawo sai su kashe shi, sannan kuma a ƙona gawarsa, tunda shi ma yanzu in ka kuskura kace za ka kai ƙara sai ka kawo shaida, kaga shi ma idan kashe shi wanda jami'an tsaro sun zo kawo kama ka, to su ma in sun je kotu kaga sai sun kawo shaida, wanda kuma an ba shaida kana da cikakken lauya, kai ma dole a sake ka je ka ci gaba da rayuwarka, domin kai ma haka aka zo aka ma kuma ramuwa ce kai, dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zan ka wannan tasha ta mu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar kararwa, ka share din bidiyon nan kai like, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Wato jama'a ɗazu na ci karo da wani bidiyon Zulum yana bayani, yan jaridu suna tambayansa akan ibtila'in da ya sauka kan yan uwanmu wayanda suke tsakanin Yobe da Maiduguri, na manta sunan garin, ana tambayansa, to a bisa tambayoyin da na tsaya na saurara na ji ba komai ne ban mamaki akai ba, ko kuma yasa na ƙara ciza hannu na yi Allah wadai da gwamnatin Najeriya gabaki ɗaya. Abin da gwamna Zulum yake faɗa shine wai wannan kasuwar sama da shekara 5 an hana cinta an rufe ta, kawai daga baya mutanen gari sun je suna ta cin kasuwa, akwai wasu garuruwan ma da ba a bada umarni a je a buɗe ba, mutane kawai sun harzaka sun je sun yi ta buɗewa, shi yasa aka yi musu hari, shi yasa aka yi hari aka yi wannan bannar. To babban abin da ya ban mamaki shine shi fa ba kokarin yayi kokarin ya nuna sojojin Najeriya sun yi misal akan har-haren da suka yi ba, shi kokari yake ma ai sun yi daidai tunda an hana cin kasuwar, me ya kai su kuma yanzu idan za a tsaya a duba irin wannan laifin fa, a yanzu haka idan za mu je mu ɗauko garuruwan da zulmi ya mai da mutane, aka je aka musu kisan gilla, aka je aka dinga yanka su aka kashe su, wallahi sai yanka muku gari ƙauyuka sama da 100 a Maiduguri, sama da 100, wanda sai ya tabbatar wa mutane cewa babu lafiya kalau, an zauna lafiya, kowa ya koma je ya zauna, a ɗauki wasu ma a ɗauki kuɗi a basu a yi komai, sai bayan an kai su an je an kai su a zo a kashe, a wani gurin ma a kashe su gabaki ɗaya, wani gurin ma a zo a kore mutanen gaba ɗaya, wani gurin ma yan Boko Haram ɗin su zo su kama su maida su ma yan Boko Haram gabaki ɗaya su zo su ta yakin gwamnati. Wallahi sai in kawo muku sama da garuruwa 100 zan kawo muku. Yanzu fi sabilillahi a ce mutane suna cin kasuwa. Na biyu, jirgin nan duk yanda kake ganin kana da ido a ƙasa, kamar yadda kake kallo na nake kallon ka fa, haka mutumin da yake tukin jirgin sama yake kallon abin da yake ƙasa, in bindiga ka rike suna kallon ka, tunda su ba wai leƙawa za su ganka ba, a bidiyo ne a gaban su, shasha ce a gaban su katuwa, duk abin da yake wannan gurin da wannan na'urar ta su ta kafa a wannan gurin, duk abin da yake wannan gurin sai sun gan shi. Idan bindiga ne suke hannun wannan yan kasuwan za su gani, idan mutanen gari ne za su gani, idan ko me zai gani, duk wani falo, duk wani jirgin sama da ya ganshi, walau jirgi mara matuki, walau kuma jirgi mai matukin, babu yanda za ka yi ka ce masa wannan ba dan ta'adda bane ko kuma dan ta'adda ne, ya ce maka a'a, shi ya fi ka gani, kai da kake kusa da abin. Amma haka aka zo aka tattara aka kashe mutanen nan sama da 250, maimakon gwamnonin nan su fito su ce ya kamata sojoji su san irin aikin da suke, a'a su kokari suke su yi defending din gwamnonin, a'a so suke su daura wa talakawan, kuma sannan idan so suke su daura talakawan, kuma sannan fa a yanzu haka talakawan na rantse da girman Allah wasu yunwa da takaici da bakin ciki wallahi shi yake kai su ma suke koma inda ba a ce su koma din ba, inda suka zauna abin da zaka ci ma sai yafi karfin ka. Sannan ita kuma gwamnati bata maka kokarin cewa ka koma wannan gurin naka ba. Yanzu dan Allah tsakanin Maiduguri da Yobe har akwai wasu ƙauyukan da za a ce wai sama da shekara 5 an rufe shi, har akwai wani ƙauyukan da za a ce sama da shekara 5 an rufe shi, sama da shekara 5 ma ba abun kunya bane kai ka fito ka dinga cewa sama da shekara 5 an hana wannan ƙauyukan, ba abun kunya bane a tattare da kai da kake ikirarin tsaro, zaka ka ba tsaro ko ina, ka ba ko ina. Yanzu an je an kashe bayan Allah, an tulakantar da su, an dagargada su, ba su ji ba su gani ba, amma kun zo kuna defending din wayanda suka kashe su. Shi yasa lokaci idan muna fitowa muna gaya muku cewa wallahi wa'annan shugabannin da sa hannun su ake wannan kashe-kashen kuna gani kaman ƙarya ne, ko a jikin su ko a kansu. Shi yasa kullun abin ƙara gaba yake yi, amma kokarin kara abin suke yi.
ya kamata mu farka mutanen arewa mu san wayanda suke mulkan mu yanzu idan za a kawo garuruwa sama da 100 wallahi wanda aka maida Boko Haram suka zo suka kashe suka yi kisa do sai kai mamaki gashi nan har yanzu cewa ake yi gwamna yana kokari amma kuma har gobe kai har ake yi har yanzu. Nawa Najeriya take, nawa arewacin Najeriya take, ka dai duba ga babu fa a Chadi, ba irin wannan abin a Niger, ba irin wannan abin a Cameroon, sai a Najeriya ma a yankin arewa. Kullun haka za mu kare, mu sojojin su kashe mu, kuma yan Boko Haram din su kashe mu, kuma shugabannin su zo su daure sojojin gindi, ka rasa waye talaka dai ya rasa inda zai sa, na farko bai koshi ba, bai yi noma ba, bai je ya samu kuɗi ba, kullun a talauce zai kare, haka za mu kare, kuma haka mi tunanin cewa ku shugabanni ne na gari, kuma haka mi tunanin cewa ku adalai ne? Haba da Allah zai saka mana, kuma wallahi Allah sai ya tona muku asiri nan gaba kaɗan, wallahi mu ci gaba da haƙuri.